Masoya Gama wa Movies TV, muna muku fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kar ka manta, in har baka mana subscribing din wannan din tawo mai suna Gama wa Movies TV ba, za ka iya fitowa farfajiyar YouTube ɗinka kai sacin ka rubuta Gama wa Movies TV, tana fitowa za a ganta da logo mai alamun kyamara. Kana ganin shi ka shiga kai subscribing, kuma a cikin ta ne za ka na samun irin waɗannan fina-finan na nishaɗantarwa a kodayaushe. Wassalam, daga naku Babangida HBB, masoya Gama wa Movies TV ta kuce.